Turkashin nan labari da dumi-duminsa ana wata ga wata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce zai canja kuɗaɗen Najeriya, duba da hakan kuma zai fitar da naira gudan 5,000. To masu sauraro yanzu za mu kawo muku cikakkun rahotannin kamar haka. Idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar namu mai albarka wato Naƙaido TV, don Allah da mu so da ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Hakan ne ke ba mu damar isar da sako da zuwa gare ku. Cikakkun rahotannin namu kamar haka. Masu sauraro, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya wallafa da cewa canjin kuɗi a ƙasar Najeriya ya zamanto dole, duba da cewa gashi dai ya kusan sauka a karayen mulki da yake a yanzu haka. To masu sauraro, duba da faruwan hakan mutane da dama sun nuna korafi akan cewa har in dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya canjin kuɗin nan a Najeriya, gaskiya dai shafi mutane da dama, ba ma masu kuɗi kaɗai ba, har da ila talakawa ma da suke cikin ƙasar Najeriya. Duba da faruwan hakan ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce cewa har da gudan naira 5,000 zai fitar da shi a cikin ƙasar Najeriya. Amma masu cewa iyayenmu sun ce a shekarun baya da Buhari ya canja kuɗin nan kamar haka ya kawo karayan arzikin mutane da dama a cikin ƙasar Najeriya. To ana gudun kar kuma ya sake canjawa yanzu haka ya sake shafan mutane kamar abubuwan da suka faru a shekarun baya. To a gaskiyan bayani masu sauraro, za mu so ko ku ba mu iya naku shawara da yake cikin bakinku. Me kuka gani a game da canjin wannan kuɗaɗen da Muhammadu Buhari ya sa a gabansa yanzu yake so ya yi? To gaskiya dai Najeriya ba abin da za mu ce sai dai mun gode wa Allah. Don gaskiya Najeriya muna cikin wani hali matuƙa wanda cewa ba mu da mafita, shi dai kaɗai abin da Ubangiji ya yi da mu. To masu sauraro, a nan dai za mu dakata domin ci gaba da kawo muku sabbin rahotanni kamar haka. Don Allah mai sauraro, idan dai wannan dai shine farkon kawo mana ziyara a wannan tashar namu mai albarka wato Naƙaido TV, da mu so don Allah da ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Hakan ne ke ba mu damar isar da sako zuwa gare ku. Mun gode.